To madalla masu sauraron shirin kaddara Asma'u taku ta Kanawan Dabo, Asma'u gida baby nice. Gani yau ma Allah ya ƙara kani inda za mu ɗora a cikin labarin bazawara mai Samiru, bazawara mai duka, bazawara mai Saudiya, bazawara mai tarin sunaye. Shirin da ya gabata kun ji yadda ake ta hada-hada da su, a sauke wannan a ɗora wancan. Mun ji ana ta saukewa ana ɗorawa. Me ya ci gaba da faruwa a hanyar ku ta tafiya Jidda? To, assalamu alaikum masu saurari. To, a lokacin ita wannan mata idan aka je aka kwankwasa a wannan gida, kam ne shi ma haka za a ce mata ga wa'annan a nan watakila za a samu kasuwa, tunda ko ina fada a cikin kwamfuta miki. An sa farashin mu, yan gari kaza naira kaza ne daukan su, yan gari kaza kuɗi kaza ne daukan su. To ita kuma in ta zo dinnan a wulakance za ta kalle ku ta dinga cano duk kuna wari. Ita ma fa yar aiki ce ta zo aka dauke ta. Da masu ba sa gajara ma da su ce dan adam yana wari. To za ta baku fa anan fa a bakin kofar fa ga sanyi fa kuma gashi an ware maka yi gurin nan. Wallahi Allah haka za ku tude guri ɗaya kuna jin sanyi. Kin ga ba ta kula ko ba sai da safi. Da safa ta kula ku sai ta ce ko wala man da aka fito an baka passport ɗinka sai ta ce a bada passport, sai ta sa hotonka da sunanka da garinka. Amma ana neman ka in ta wani gari wani ya ganka to ba fa anan za a dauke ba, za a dauke ka akai ka garin nan da wannan ka samu fasin kwastoma a garin nan. To sannan ba da wata duba ku da safen nan sannan a baku wurin zama. Shi ma wannan ɗakin idan aka dauke ku za a ce muku to ga abinci nan, to baccin gajiya. Wani lokacin ma baki kwanta din ba za a ce ai in a hannu kike an dauke ki za a ce ai ga mai gidanki can karfe 7 fa ya zo daukan ki, ko dan gida ko matar gida ko yar gida za a zo a ce ki fito. To mu dai Allah cikin ikon sa tun da daren nan da muka taso wajen 10 ba mu zo Jidda ba sai azhar. Na washe gari kenan mun ci tafiya, saboda wani lokacin shi ma aka zo cikin daji ko cikin tasha sai ya faka mota ice bacci yake ji. Yaya za mu yi? Mu ma muna ciki kiyayya da kujera ai bacci, in kina da kuɗin magashi ba abinci fa. Ba abincin da za a baki. Kuɗin da wannan ta baki kika sa. To wannan kuɗi ma da wannan ta bani ai na sai kati da suna kira gida. Na siyo kati ne ba wani abinci da nake ci, kuma gashi da yawancin yawanci ba musulmai ba mai ce maka bismillah bare ka dan jika cikin ka kadan ci. To Allah ya kama dai sai ga mu a garin Jidda. Muna zuwa garin Jidda, ita ma matan nan ta kalle mu ta watsar da mu, bana mantawa ko Indonesia ce. Ta kalle mu da wayo a Najeriya, aka ce mata Najeriya karban. Ne kenan? Najeriya ta lalace. Najeriya karban kullu wasak. Duk datti ne ga mu. Duk datti ne da mu. Duk datti ne da mu. Najeriya wasak. An gaya miki. Shikenan ta zo. Ita ma sai ta karɓi wannan passport namu. Za mu kai mu wajen 10. Ita ma sai ta zo sai ta kalle mu dai irin dai a wulakanta ka, sai ta sa hangulak a hannunta safa. Ta hannu ta saka sai ta ce mu bubbuɗe kayan mu fito da shi. Har da kan mama ta sa, kin gane abin hanci ta sa, kan mama ta rufe hancinta nan kuma ta sa wai muna wari ai, ta sa safa a hannunta ta zo tana tattona kayan mu tana bubbuɗe, an bubbuɗe an caccaje ki an zazzage miki riga daga wannan uniform a jikin mu shi ma kadai an zazzage miki riga an yi me sannan sai a ce to ki dauki kayan ki shiga ciki gurin yan uwanki. To dama a dakunan kowanne yare da dakin su, mu Hausawa da namu Bangladesh ke da haka dai kowa da irin yaran sa a ciki. To muna shiga sai ki ji an ce Najeriya, su kuma gashi ana Najeriya tana da farin jini a Saudiya. Najeriya in kika ce sai a ce ga dakin Najeriya can. An kira ta. Sai a ce ga dakin Najeriya can, in ga miki sai a je ana zuwa. Idan kika ce salamu alaikum sai kiga ana kallon ki. Alaikum salam, ke yan Najeriya ta sai ki ji an kama iyu na daɗi na munna. Yaushe rabon da muga yan Najeriya, daga wanda gari kika zo a ina kike a Najeriya, sai ki ce ai a gari kaza nake. Kin je gurin aiki sai ki ce a'a daga Riyadh, tunda ma ka'ida aka ki da ma sai an kai ki Riyadh. Anan za a yi miki jarabawa, anan za a baki uniform, kowa sai ya je wannan gari, sannan in garin da Allah ya za a yi tallan ki a can za ki tafi. To tallan mana tunda ana watsa ma a internet. Wallahi tallahi wallahi tallahi gaya miki zaki ji ana ta munna. To Allah ya kai ku guri na gari, Allah ya kai ku guri na gari. To a lokacin sai muka ga wata haka ana bata abinci a baki, sai na ce wannan lafiya, sai aka ce ai wallahi tallahi dan gidan ne.
ya mata lalata. Ta zo kuma ba zawara ce, ta zo wannan abin ma da ta ce ta ki yadda sai ice zai kai ta gurin 'yan sanda, saboda a gaskiya a lokacin kawai ta take cewa 'yan sanda kawai abin take iya faɗa kenan. Gashi nan zai kai na gurin 'yan sanda, ta razana ba sai da ita mata tofi. Wallahi ta rame ta lalace. Amma na kama kuka da ni da wannan bahaushiya da aka kawo mu, nace yanzu wannan kaddaran maka kawo kanmu, an gaya miki kenan wanka ma sai dai a kama ta fa ai mata Hausawa. Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci. Kuma ga wa'yansu nan sun ce su sun magaji da aikin gida suke so, mu za mu tafi ko kuma kuna shigowa. Na ce to ni ma in na ce ba zan iya ba ni kuma sai in tuna wancan abin da na bari a gida, wancan kalubale da na bari a gida. Haba shi ke nan in gaya miki. Na ce to aka ba mu masauki, abinci ma har an gama rabu, ba mu da rabu. Wayannan da basu ci ba suka ba mu kwano ɗaya suka ce mu ci ni da wannan. Muka je muka yi wanka, muka zo aka ce mu kwanta mu dan huta, ba ma gado sai katifa a ƙasa. Muka samu mu dai biyun nan dai haka muka haɗa katifa dai muka kwanta, muka yi bacci. Aka zo rabon abincin dare aka ba mu. To ni dai a wannan lokacin sai da na kusan sati 2 a wannan kamfani na Jidda ban samu kwastoma ba kwastoma, saboda ina ta gaya wa Allah dukkan wanda ba alkhairi ne a gare ni ba, ubangiji Allah kar ka kawo shi guri na, Allah kar ka kawo shi. A zuwa lokacin na razana, na tsorata, na tsorata, na razana a lokacin. Na ga can abin da aka yi a nan ma kuma ga abin da aka yi. Haba shikenan in baki labari an da azama ƙoran nan kawai sai aka zo aka ce wance wane daga Najeriya, gabana da iyanki ya faɗi. Sai aka kama wannan ya baba yana waje. Ya baba, Allahu ya baba, wa salamu alaiki ya baba. Shikenan aka ce ya baba yana waje, ya baba yana waje, gabana ya faɗi. Shi ma nan sai da na shiga ban ɗaki, saboda ni da wannan da wata ta'ada ko a gida aka zo aka ce ana sallama da wance sai na shiga ban ɗaki. Shikenan wallahi to ni da ma ina da wannan sara gaskiya, ko a gida da an ce wai ana sallama da wance, to in Allah ya yarda ha ba mu ta rinka wannan wace irin ɗabi'a ce haka, a ce da an yi sallama da kai sai ka shiga ban ɗaki. Sai in ce wallahi tallahi ni dai tsorata ne, na tsorata. To a lokacin nan sai na shiga ban ɗaki, sai aka ce ai na bayya baba a waje, aka ce in sako wannan uniform. To a lokacin an babba ma a baya baka, sai aka ce mu dora akai. Shikenan wa'annan yan ɗaki suka zo, to wance Allah kaddara saduwan mu, ki ya hakuri, ki dai kula akwai kyamara a gidansu kaza ki ya hakuri. Ina kuka wannan mata ke bari ko kuma ki dan doke musu ƴaƴansu da ba tarbiya gare su ba. Suna kallo kai ke naki. Shikenan in gaya miki ina zuwa kwadatina shikenan da zauna ma fa a wannan ciki ma ba waya, amma a ciki da Allah ya taimaka, tun da kin san in kaga yan Najeriya kaman kaga menene, to Allah ya taimaka sai wata ta bani aron wayar ta, shi ma sai na dora lambar babana na kirawo. Idan da shiga kamfani sai an karba saboda kar ka kirawo. Yawa to ashe a lokacin ana wata sara, idan ka kirawo in ka ji da wani naka sai a turo direba aka tafi kai ka gurin aiki. In ka dan tsaya to daga kai su kayan jikin ka zai iya sace ka, ya dauke ka sai ya kai ka gurin Hausawa ko karantina irin su Baba Sharif haka. To ka bar kamfani, ana cewa kamfani ana azabtar da mutum, kuma gaskiya ana azabtarwa. Na gani, wato gara ka yi irin zuwan kankin kanka ala kefin ka. To kuma amma wannan in dai ta ritsa ta asama ba yara nan in ma'aikata saka game da ka za su iya dauke ka, kuma sai su jinse Najeriya. Allah wallahi. Amma na kamfanin ba dauke. Na kamfani aikin ga ya riga ya madan da haye gama ya ba mu, alhamdulillah duk inda kike so zaki shiga. Na gane. Kin gane tafiya kamfani, shi isa kin ga albashin ciki ma da na kamfani da bambanci. Idan a waje kike aka neman miki aiki gidan uwar gawali, zaki samu 2,000 in kika canza ta ya kai kusan 200 na Najeriya. Duk wata kenan? Duk wata. To idan kuma a kamfani kike za a baki 700. Idan kika canza ta bai fiye miki 70,000 da wani abu ba a kamfani. To amma kin ga ai muna da insurance inda larabawa za su je su kwanta, larabawa su duba su da India, mu ma haka ake duba mu. Idan magani ya kai 10,000 za a ce ki bada 3,000. Kin gane me nake nufi? To su kuma kin ga ai ba su da dama zuwa asibiti. A'a ba su da dama. Ba su da dama. To ya suke yin ciwo? To ai kai ke nake yi. Shikenan in ga bambancin dai da bambanci gaskiya. Shikenan in ga miki aka ce ya baba yana waje yana rana na ɗauko na taho, na zuwa ya kalle ni sai ya ce mini ismiki, sai na gaya masa, sai ce Najeriya, sai na ce masha Allah Najeriya ga wil, wai muna da ƙarfi. Yana ganin mu ai Najeriya mun fi na larabawa ƙwari haka. Ne dai an gaya miki ni dai a lokacin da ba komai kake fuskanta ba. Shikenan da ma ashe da matarsa tana ciki. Muna shiga an gaya miki ciki sai aka ce in sa kaya na a boot. Yar jaka ce fa haka yar karama, kayan ma fa an ce kan mu dauka da mun je za a ba mu kaya jibigi. Kaya kala 3 ne.
kenan ga miki muka dauka muka tafi mana zuwa tafiya mai nisa sai ga mu a gida na karewa gida kallo ni dai ina ta addu'a a zuciyata ina ta addu'a gida babba ne da ƴaƴanta 3 ashe ma ba a gidan zan yi aiki ba nan dai an dauko ni ta dauko kakarta ne shikenan ana kawo ni gida aka shiga aka ce min ga kubus can a fridge gurasa in je in dauka in tararata a oven in tararata in hada da ruwan shayi a'a gurasa ta yi an sa ta a fridge ta daskare mu kin ga ai ba kamar nan ban abu ya kankare wani lokacin ma sai dai a zubar da shi haka in ya bushe to su kin ga abu kin ciro shi a fridge yayi kankara zaki sa shi a oven ne yayi dumi yayi laushi ki dumama yawwa dama kuma an koya muku an koya mana ita ce yin dumama ni kuma wallahi gurasa nan na ci ta har ta daure min ciki tunda a kamfani kullun sai an ci ta fa kullun ita da jibna kullun sai an hada ta ko da zabadi kullun sai an hada ta zabadi irin kaman nono ne haka a yan roba haka kaman irin ice cream da za a ci to yan kananan robobi ba dai zaki ne da shi ba kaman dai nono dai haka dai namu yawa to za a raba mu shi a kamfani sai ta ce in ci ya zo tunda yanzu zancen da ake sha biyu ta yi in kwanta in huta sai na ce mata to shikenan na dauki dai gurasa nan da dai ruwan shayi nan ta ce min ga tamara nan in zanci da bino na dan ibi kadan tace min ga katifa na unkwanta ta tafiya ta ita da mijinta da ƴaƴan ma sai suka rika zuwa suna leko ni sun ga dodanniya a gidansu sana in suka rika su ce shagala da sun leko ni shagala ni kuma yar aiki wallahi talla ta asama wa haka suka rika ce shagala ni kuma kawai sai dai in yi dariya tunda ban san me zan ce musu ba kin gani ba ke bulbulo musu ba tunda ba sani suka na garin ku ba ina ai da suka gane sun yi wannan sun yi duba sun san me take nufi in kika faɗi magana a haba ai kai ki nake yi da take dan kirkiro musu wani shikenan an ga miki shagala an ga miki kuma ɗayan sai ya ce kai kaddama yaya za mu yi na nima gaskiya duk ban san me take nufi shagala dai na san yar aiki an ga mana amma ita kaddamar gaskiya sai daga baya na san wai ai baiwa yawwa shikenan Allah ya sa ta bani guri na kwanta an ga miki amma fa ban iya bacci ba tunda kin ga can na saba da mutane nan ni kadai kuma ƴar katifa ce ta yara aka bani aka bani ƴar katifa nan ta yara na kwanta shikenan an ga miki ina kwanciya shikenan sai Allah ya sa gari ya waye da gari ya waye tunda kin ga an nuna mana an ce ba sai madan ta ce kai aiki ba na tashi ɗakin nan na share na je na wanke ban ɗaki na gyaggyara gida gas ɗin ta yayi datti na sa sosan karfe na wanki na hawo kujera mai tsayi na goggoge mata na jika omo na goggoge mata ina ga bata da yar aiki duk gurin da na sha wahala bata fito ba sai azhar ana ma sallah tana fita ma ba sa fita inda kwana suke suna hira su ai da daddare suke yawa tana fitowa ta ce mani sanne da aiki sai na ce mata yawa kin ci abinci sai na ce ta ce min banda abinki ka hakura sanan banda ki dima ma ki ci sai na ce mata to na dima ma gurasa nan naje na ci ne wanka to ashe ita ba ni ta dauko wa mai aiki ba sai ta shiga daki sai ta dauko min brush haka dama a kamfani suna ba mu brush sabulu da shuwa haka duk suna ba mu a kamfani sai ta ce min gashi na wannan ladan aikin da ne mata har ina ta munna ina to nagode an ga miki mijinta Efa ta ije aka siyo shinkafa aka dan zubo min a takarda aka zubo min da ballan kaza aka saka mini da sa alayyahu ne nakan ce ko menene jarjish ko menene yawa aka yaba min akai da markadadden tattasai a yan roba in gaya miki ana ce min suna ce mai filfil aka dauko aka sako aka bani in gaya miki tace min in ci ni dai abincin nan ina ta tunani ina cin abincin nan ina ta tunani dai na gama a irin wannan shakayar din wani dan farin kofi aka dan tsiyayo min asir lemu aka bani ni dai na mode na koma guri na koma na nemi guri na zauna mana aka ga miki sai gani ya zo zaro in ga miki gashin sa har gadan baya ya tafke shi namiji wallahi har gadan baya ya tafke shi sai ya kalle ni assalamu alaikum ya Najeriya nace alaikum salam ismiki sai na ga mai sai ya miƙon hannu mi musaba sai na ce sai na da Hausa ma nace masa nace a'a wallahi Allah haramun ne yan iska ne suke haram wallahi zan ce mai haram sai ya ce lesh haram Allah fihina wadan me yasa zan ce haramun ne Allah a Saudiya yake kin dai gane abin da nake nufi mu da ba mu da Allah a Najeriya sai na ce masa kullu kai abin da na san na iya ce masa kullu akwai Allah da a lokacin gaskiya ban san da ya zama yan masa ba shikenan sai ya ce min ba za ki ba da hannu ba sai na ce masa ne sai yake ce mini to ba anan zaki aiki ba za mu tafi wani gari ne mama ce dubba ya kwatanta min mama na lokacin na ga miki ba ni da jiki mama ce dubba ita zaki rika kula da ita amma ba wani aiki bane zaki rika kula da ita ina son ki ke ma kina so na kawai sai na daga mai hannu sai na ce mai sai ya ce to tunda ina son sa in dauko mai shayi akwai wani daki a dakin da nake in shigo sai ya fito min da kuɗi sai ya zube mini wai gashi nan dauki abin da nake so a ciki
lokacin ban san kan kuɗin sa ban da wannan ashara da wannan miya da aka bani sai ya ce min ɗibi wannan kuɗi in ɗauka sai na ce mai a'a to a lokacin har ga Allah sai ya rinka nuna min jikinsa ta jallabiya sai ya dinga nuna min jikinsa wallahi ki zo ba wata matsala sai nake cewa mama ita matar sai ta ce sai mama shikenan sai i wada ɗakin nan sai i kulle shikenan ga miki sai aka ce ai za mu tafi da nisa daga nan ba a jidda mane da daddare da ni da wannan mutum za mu tafi da wannan mutum za mu tafi nace to yanzu wannan mutum ya fara min iskanci tun a gidan yar uwarsa ina ga mun tafi daga ni sai shi mun tafi wani guri shikenan in baki labari tun da daddare matan nan sai ta ce min to in zo gashi za mu tafi yanzu ake samun motar garin wai wani gari Jezan sunan garin a can shikenan in gaya miki na wannan ya taho muka tafi mijin matan nan ya kai mu tasha ya faɗi suna na ya ce wancan ma assalama mun gode na ce ma assalama ya baba an gaya miki mutumin nan muka je sai mana tiket dama tiket ake siya sai mana tiket na mota ni ɗaya shi ɗaya sai zo kusa da sai ta ɗina sai zauna ne kuma ga miki sai na ji tsoro sai na tashi sai na bar wannan sai ta ɗin sai na tafi inda wata take ita ma dai yar aiki ce amma ban san kamfanin ta ba sai na je na zauna kusa da ita sai ta ce min salamu alaikum na ce alaikum salamu sai na ce Najeriya sai ta ce a'a sai ta ce min Uganda da ta ce min Uganda kin ga bata san me zan ce bata san me yanda ita turanci take ji kin gani to a haka dai a dai dan turancin dai muna dai dan yini da ita yawa wanda na dan sani kuma sai yanzu ita ma an ta faɗi na ta gaskiya ba irin namu bane to a haka dai sai a dinga dai abin dai bai bantaka to muka tafi mota tafiya take mu zo gurin askarawa a tsayi da mu idan muka fito a ce ina igama dama muna da igama idan muka nuna a bamu mu wuce wanda ba shi da igama a cire shi a sa shi a motar hukuma a lokacin nan tunda akwai wanda suke a garin Allah dai isa an ta Asma'u tun 12 nan da muka tafi ba mu isa garin nan ba sai 3 na dare da rabi ina ta kallon agogon waya ta Jezan to muna ta zuwa gurin askara sai na ce kafa mutanen nan naji an ce wasu ana guduwa da su kafa guduwa zai yi da ni dai gaskiya to ko in wa hukuman nan magana tunda ina da hikama to kuma idan ne musu in ce musu me ban san da me zan musu magana ba ana zuwa wani guri sai ice musu ya isa gurin dan wallahi tallahi an ta Asma'u duhuwa ce a gurin muka sauka sai yan haske haka kaɗan sai muka ga wata mota sabuwa fil ta zo sai ta tsaya sai suka yi musabaha da wancan suka rungumi juna ka zo lafiya shi mu sai ya ce min salamu alaikum kaddan shagala sai na ce an ji wancan sai na ce alaikum salam shikenan sai ya ce min yalla shikenan sai na shiga sai mota ina shiga mota an gaya miki shikenan sai ya ce mini yes miki sai na ce masa wanci na ga sa da tambayar suna akwai tambayar sunanka in suka rike kuma kamar masifa yes miki shikenan sai na ce masa wanci shikenan sai suka kokkunna ta ba suna sha sai na kama tari a mota sai suka zuzzuge gilas wallahi wata hanya da aka dauka hanyar nan idan muka taho mota biyu ba ta wucewa sai dai ɗaya ta ratsa wata tun da dare ne ifi ga gudu wallahi an ta Asma'u cikin dutsuna maka dinga shiga inna lillahi dutsuna cha kuka nace wallahi na saddaka sai da ni akai lamarin duniya ya sani dimota dutsuna kuka na ringa cewa ina gudu sai su ce ya shi fiya shagala ana mafi ma'alum ba ta san me nake cewa ba kuka in gaya miki wallahi an ta Asma'u barurruka ne kawai suke kai kawo a gurin nan an shigo ta nahiya kuma ai ba mu isa gidan nan nasu ba daga titin nan da aka dauke mu sai ana assalatu muna shiga an gaya miki to kauye ne dan saboda babansu ba abinda baya kiwatawa zomo raguna shanu raƙumi kaji kalla ba abin da bai kiwatawa muna shiga an gami sai ga yan gida fur an fito ga yar aiki gidan nasa ma akan dutse yake matattakala zaki hau aka ce in dauko kayana jiki na duk yayi la'asar na gaji sai da ta ga gidan tukuna na gaji to wani ma jin daɗi gida shi kadai ne a cikin dajin wanda jin daɗi ba wani jin daɗi kuma dai ban ji wani daɗi ba har ga Allah ina da yin addu'a a cikin zuciyata kin gani ina addu'a a cikin zuciyata shikenan sai wata mata ta zo assalamu alaikum nace alaiki salami ismiki ita ma sai na ta sai na gaya mata sai ko yaron ya rike yana ji na ce masa kaza sai ko ya riga shagala wance ta zo shagala da dai irin dai wani dai irin da ya suka redin kai ne mu ko sai dai ka danyi masa dariya haka ba sai ba sai haka ta kuma to na wai wallahi inti halwa wai ke kyakkyawa ce
ke kyakkyawa ce inta ma'alum, sai na ce mata kin san me ne, sai ta ce min inta ma'alum, ta lokacin an koya mana inta ma'alum, sai ne mata ka sai na girgiza mata kai na ce ni ban san me to amma na ji ta yi haka ta ce masha Allah na san dai me take nufi. Shikenan in ga miki aka bani jakata a garin Hawa Dutse nan ma sai da na gangaro. Magangara kenan, gangarawa sunan wani gari a Jos. Sai da na gangaro duk haka na kukkuje a hannu da kafa. Na kukkuje a hannu da kafa. Shikenan ga miki sai ta rike hannuna ta hauda ne hakan dutsen nan. Muna shiga sai ga wata kofa. Falon an zagaye su da jajayen kujeru da jajayen labulaye. Ga kicin ga menene ga ya da yan mata girka yan matan nan a cikin gidan 'ya'yansu. Sai aka ce min ayi shagalar baban mai gidan ce. Aka ce ga inda zan zauna. Ina zuwa ga miki naga tsohuwar mata ko gashi babu a kanta. In gaya miki tuwa tana kwance. Ita za ki rinka in gaya miki ita zan dinga kula da ita ashi. Ita zan dinga kula da, sai aka nuna min wani dan gado haka. Na wannan fa ya gida suna karare fa. Gado tunda na ga miki kauye ne. Jezan wallahi aka ce wannan gado shine nawa, katifa inda kika san harshe. Aka ce in sa kayana a gefe, sai aka ce yawwa yalla shila a baya in zo in gayyara mama ta yi kashi. Yaya za mu yi? To, ma sauraro ba da mu za a je wankin kashin gargaga take ko gargama. Gayyari ba da mu ba. Gaskiya ba da mu ba.